jani mai in ba so ba mene za ya tsuma ni so yana da nauyi ba yi masa auni na samu cuta wacce take da wahalar magani ko da ina a cikin nutsuwa ita take min razani bana samun kwanciyar hankali sai na ga mai kula da ni wai ma zan kalla in ban ganki ba kuma ma zan zaɓa in ban zaɓe ki ba so ne nake wani lokaci na kusa da ke na kula zuciyata ba wacce za ta ja da ke yarinyan nan in sace mini zuciyata bayo batun rannan zuciya kin hana ta ta huta wa karɓi zoben nan sasha hannun ki soyewa ta kina alama na bancin abinci rannan na koshi ko da ruwan sanyi aka bani ban sha domin ba ni kishi soyayya ce ta sani na ɗimauce lotukan kayina duk na wuta kwakwance babban zance a baki na soyayya ce me zaki da ni na shirya zo mu tafi lambun soyayya daga can muje bakin rafi komai kika ce mini zan yi shi ko da kamun kifi indai na kasance tare da ke komai zai min zafi wayo wayo soyayya wayo wayo soyayya wayo baby ta iya kulliya kun ga farar tauraruwa kin zama likitar zuciya mai kore mini damuwa idanuwan ta farare domin na wasu mini walkiya akwai wani labari idan muka yi aure sarauniya maganar wasu zance ne tunda muna son kanmu da gaskiya toshe kunne bar faidan mu ga masu fama suna hajijiya